Shikenan, ya mare ta, abun ya tayar mata da hankali, ya ga tashin hankali, ya tashin hankali. Sai ya ce mata, wallahi za ta gani, in dai wannan ne take nema, sai ta tsorata. Ya ce, in ba ta yi mishi abun da yake so nan ba, ba ta taɓa samun hankalin shi ba. Ita kuma a wautanta da yaranta, mai mukunta fita, ba ta da wannan wayo, sai ta tashi, sai ta sake gayyatar kawarta ɗin. To, kafin kawar ta zo, kaga ba zai yi ta zo a take ba, suna ta chatting da mijin, suna ta chatting da mijin ɗin. Sai ya ce mata, kai kawar sai yarinyar sai ta zo. Da ta zo, sai kawai ta ga mijinta ya zo ya kama hannun yarinyar sun shiga ɗaki suna saduwa a cikin ɗakin shi tana zaune a kwano. Suna saduwa da ita ta ce tana jin su. Daga baya ta tashi ta je ta shiga ɗaki ta gansu turmi da taɓarya, mijinta da kawarta, matan aure. Jama'a, matan aure. To da ya zo ya yi wannan abu sai ta fita da ta fita ta ce ba ta da lafiya hankalinta ya tashi ta shiga tashin hankali ta shiga damuwa ta rasa me yake mata dadi a rayuwanta kawar sai ta fita sai ta tafi bayan yan kwanaki kawar sai ta kira ta ta ce mata ba za ta taba yarda ba ta sa ta ta aikata abin da ba za ta taba bata taba yi a rayuwanta ba ina da text in timing forwarding ana abin da ba za ta taba yi ba kuma duk abin da nayi da yarinyar nan nayi recording call din don da ta fara gaya min naga abin da kaina ba zai iya dauka ba sai nayi recording call din daren ban yi bacci ba kwana biyu uku muna live ban ba abin da muke sai kuka takaicin wannan abu da ya faru za ku ji kuma dalilin da yasa na kawo shi a media shikenan sai ya zo ya sai yarinyar ta zo ta shiga hali haula'i Sai ta ce mata ba za ta taba yarda ba. Kin sa ni na aikata abin da ban taba yi a rayuwana ba. Domin ita ne ta zo ta hada ta da mijin su kai wannan abu. Halin da ban taba yi ba a rayuwana. Sai ta tayar mata da hankali. Sai ta gaya wa mijinta ta ce ga abin da wacce fa ta ce mini. Ba zan kira sunanta ba. Ga abin da wacce ta ce mini. Sai ta ce sai ya ce ki gaya mata ta kwantar da hankalinta duk wata zarin ga baki abu kina kai mata. Sai ya sa mata 5,500 duk wata. Sai in wata yayi ya dauki 5,500 ya ba matan shi sai ta kai mata a gida ta bata. Kaga wannan toshiyar baki, an yi bribing din ta kenan bakin ta ya shiru. To haka take ba yake bata tana kaiwa yake bata tana kaiwa. Haka ya zo ya kusance ta. Bayan nan kuma ya sake neman wata kawarta again. Ana ce da ita, sorry, na manta na ce ba zan kira suna ba. Ya kira kawarta din ta zo. Ita ma ya shiga ɗakin har ila yau. Ya sadu da ita. Tana ji tana gani. Amma ga kaɗan daga cikin muryanta kafin nan in ci gaba.